To mama mun tafi ta hajji. Hajji? Yanzu da tsakar ranar nan? Masallacin mai ɗan tumbi kin ga da rana suke yi da daddare sun huta. Wallahi mama ƙarya take yi, wallahi ina ji suna waya da saurayinta ya ce su fito za su tafi yawon iskanci. Mama wallahi ƙarya yake munafiki. Iskanci kuma a gidan nan? To kai kana ji fa yawon iskanci a gidan nan. Wallahi ko ki koma ko in ci ubanki. Kun ji yaya ta hajji fa za ni. Daga, kawo nan.